Assalamu alaikum mutane na. A'a, ka bari mana in ce ka gabatar da kanka sannan sai ka mana sallama ko me kake sauri ne? Yauwa masu sauraro za su zo su san waye kai kuma ya sunanka da kuma masoyanka. Muna sauraron ka. Assalamu alaikum mutane na. Sunana Haruna Abdullahi wanda aka fi sani da DJ AB. Yauwa Haruna Abdullahi ko wanda aka fi sani da DJ AB. Yauwa to muna so mu san wani irin kwai ne wannan za a fasa mana. Muna saurare duk masoyanka mun baza kunne muna so mu ji wannan wani irin kwai ne. Ba mu shi da zafin sa mu ci. Jiya da daddare na yi wata post akan cewa zan fasa kwai akan abin da ke faruwa. Sannan muna so mu san me yake faruwa a society naku. Menene wannan kwan da za a fasa shi? Society ɗinmu wanda ku ba ku san me ke faruwa ba, yau kuma za ku sani. So, wannan shine kwai. Na fasa kwai.